nafi'u ne dan mutallilu makaranta duniya yan uwa dan Allah mu ankara karmuyo aikin da na sani wake daya na bata miya Allah raba mu da je ka gani ko wace cuta na da magani in kaga sarki kaga rawani kar mu biye rudi na zamani Allah shi ɗaya ne kaɗai gwani rabbi kai ne kai min farin jini tsare ni ga duk mai san cutar da ni duniya launi in ka ni wani zai so ni ba na reni in ka fi ni na wani komai ya faru a kaina farko na kantina rabbana shi ke tsarin lamurana kadara ta na a jikina ni abun wani bai damuna kuma sannan baya gabana ni tintini dai amanna samu da rashi na shaida dukkanin suna daga Allah yan uwa dan Allah mu gane komai nufin Allah ne ran gini ran zane asalin babba yaro ne ni tintini ma na gane ba a iya wa mutane shi san zuciya illa ne ƙarshen haƙuri riba ne yau ga mu cikin wani zamani yan mata ba sa yin wuya sai ka tashi ka nemi kuɗi kuwa dan yanzu su ne ke wuya in kana da kuɗi za ka samu ummi har ma sadiya sam kuɗi ka suruɗe ku yan mata ko bu gaskiya dan yan kuɗi suka ruɗe ki ƙarshen kwaɗayi wuya kowa da salonsa na waka tabbas magana jari ce magana in har to za mu yi zai fi kyau mu yi ta a tsaftace ita waka baiwa ne wasu na san sun gane wasu kau ba su gane ba duniya juyi yau ga mu akan layi wata ran ba mu ne ba zan so wanda ya so ni zan bar wanda ya ki ni amma kada mai gaba yan mata ado na gari yan ba su babu gari zancen nan ba wai ba magana jari faɗa alkairi karkai sharri mihun buri maza kai zabari fannin nema zama in garma kada ɗau himma ba na dama sai ka cimma abin nema da na sani ke ya ce ƙarshen rayuwa mutuwa ce daɗin wanda ya iya zance sai ma'amalarsa a tsaftace mai hali mai kyau ya yi dace waka nake da kwatance wasu sun ce na iya zance Allah ka samu yi dace makaranta duniya yan uwa dan Allah mu ankara karmuyo aikin da na sani wake daya na bata miya abun da ya dace dukkan jama'a na gari na, ni zama na amana
ka saka miyo